أتا وتماتا وتماتا نادفا ما ماكي. السلام عليكم. أمو عليكم السلام. وتماتا نن نبي نسمع ليك عسكر. إيه نني. صار ألامو لك ما كيت أكو. إيه نيتي. بيو الله. كيف ودي إنك يا مالك. Dan ida nazo gidan gabar ziyarar ku ne to ba da rashin mutunci ne to gidan ba yo Allah hake wace ce da zaki shigo mutane gida da rashin mutunci ni ce kanmu matan gwamna wanda kike son aura amma rashin sani da kin san gida na inda kida baki kika fata ki saka kanka a ciki gida na kamar mutuwa ne a wurin shi kun ba ni da mutunci rashin mutunci nazo da shi gidan da ita ce ko ba ita bace ita ce yau za a yi rashin mutunci cikin gida dama na ji haka a raina tunda na ga kin shigo kambo kike kowa gwamna ne zani ke gwamna bai shiga raina ba yanzu ne sun sheka ga cikin raina kuma armeni da gwamna kamar an yi an gama ke kin sane ki isa ki shiga gidana ki isa ki shiga gidana kai ni kika mara amma dai kike dimmi bai war Allah ke wace ce zaki shigo cikin gidan hakimar kanwata ni din dai ce gwamna ma da gwamna wanda kauna ki take son aura to ki wada mata da cewa ni ba a hada alaka da ni idan da ni na yi da son ne kadai dan haka ki ga mu kauna ki da cewa ni gidana ita bata isa shiga gidana ba kin gane ko bai wa Allah wanga na yake wanga tashi hankali na yake in Allah na arna sai an yi shi babu da kiya eh ashe kike ce kika darwa ta gindi to bismillah da ni da ku yace kika darwa mu kauna ki gindi kenan ta auri mishi na to ki ga mata ta shiga yayi gambo gidana kaga sai ha iya ita wannan da ina ta zo duba mai ita har ina ta zo bismillah da ni da ku ga hili ga mai dauki sauran su ka mutan safiya ko ke kin ja waccan da ganta ba ta mutunci dan kiji ta ce akan mijin nata ba abin da bata yi aikata ba yo ai ni waccan hauka da take yi ta banza ce ita ce ma ke sa da ina kaga son gwamna cikin raina kuma armeni da gwamna ba makama ba insha Allah ina tabbatar miki da cewa kambo wallahi sai dai ke in suke ki kuma ina tabbatar miki kambo da cewa wanga aure wanga kudiri gari na kara aure babu abin da zai hana shi illa mutuwa ko ni in mutu ko malika ko kai ka mutu ko malika shi dai zai hana yau arnan nan amma babu wani abin da zai hana in gani cikin gidan ga in ga wanda za ta shigo cikin gidan ga bismillah ba ina nan ba in gani ni kuma to ka bayar da ki za'i wallahi za a samu tashin hankali cikin gidan kwanciyar hankali an bar samu shi cikin gidan ha ba sarbe ba Allah watamata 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 na daba mamaki assalamu alaikum anu wa alaikum assalam ta na kike kana kana cikin damuwa haka ba dole in shiga damuwa ba abikiya ta dole in shiga damuwa ko kin ga da gwamna yake mun tsawa kin ga yake daga mun murya abinda bai taba yi mun cikin gidan gaba tsawa kuma kawata wallahi tsawa kawata dan Allah kawata dan Allah dan annabi zancan auren ne ya ce babu washi sai yayi shi babu washi sai yayi to ke baki su tanko aiki na ta mishi to ai ko aiki ta mishi ai na sani aiki hita sunna sunna ko ba haka ne ba da za a yi kawata kawata dan Allah ina mafita dan Allah kawata akwai mafita
to wace irin mafita akwai wani malami daga gare ni wanda ake cewa mai zangarniya mai mi mai zangarniya aiki dai yanka yuka na oh ta ga Allah to bari in dauko saka ina take kai ne shi ko mata mutai ai ko nawa ne ina iya kashewa mutai dan Allah ni dai wanga abun din dai dai ga dai ba a wata mata ba ta tsora Allah bi sha san ne sai ki samu rabo lahira kus kus biskan mali ada malam da kanta ba kan bu a sunanta ba eh kan bu a sunanta mata gwamna ko kare ta tona neman daukar mataki bisa wani arme daga gwamna ke son shi wallahi haka na tashi ta hada mini ci bari in kata wani guri akwai mai shahi muhawaye taimaka min dan Allah taimaka min ina so ina zaman kenan kan ba al'amar nan ya koma dawa riga daya a haka za ta kama shi saki ki kara yayi saki shi kambo arme wannan ba makawa akwai shi Allah kai hakuri ko nawa ne zan baka dan Allah lalle ba maka wata yar farar yarinya dogo ira haka nan lalle ba maka wa auren sai an yi shi dalilin da mu kuma aikin mu da kin ga mun buga ta nuno mun san gardeniya to bi ma'ana aikin ya koma ga mutanen daji kin gane mu ma alfarma muke nema gare su to in ya zanna alfarma ga wanda ya kamata mu nemi alfarma na zamu samun ta to gaskiya ba mu iya kun wala adiba ga hayyana shi zan ba kai kan abin da nake so na gaya miki baki da dalabun da kai kinka isa ki bani baki iyawa dan haka zalika nima lafiya ta danda mu da ita ba ni iyawa aure ba maka wa sai an yi eh ko ba malika ba malika ko in kina wai ikirarin cewa ko in ta ko ba ta ba malika ke sunanta wata yafara doguwa ita ta tawira haka nan ko aure mu sai an yi mala gyara mana adiba mana magana ta zo ga mutanen daji adiba mana na yarda kai na ne ce mata akwai wannan ne yarda da shi ka to mu Malam ko nawa ne zan bashi dan Allah dukiya ta dan Allah ki mun magana kusa mun kwata da Malam sai mun fara kai Malam ke kan bugar da ta kuma na gidana abin da nake so in fada ma gwamnati ko ta kan inda Allah ya kado ta ayi magana komi a huce wurin komi da komi shi kare komi kare in Allah ya so ya kuma abin da nake so in fada ma hitina kambo duk da tabaka tso eh ina da tabana tso duk da tabaka tso in Allah ya so ya insha Allah yare mai niyya ta a tana da niyya wallahi ta da niyya insha Allah Allah badar lai ka je gane ta da kai da an tsakalu na kazabu sai kai zaka ta wanda mun dare sai shi ne ai ka san an ce da ko ni kana baka na Allah ya tashi haka ina kware assalamu alaikum wa alaikum assalam lafiya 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 haki dama eh daga eh to ni zan ta to insha Allah eh ka abin eh tuba ka eh ni tsaka ka balan nan ba kwa hime ba kai mu sai mu ya hime kai da doka kai ne magana da ku zo dai a mu insha Allah da ba ku ya gida eh ya ai ka gida wallahi eh ya su gagaga fati sanan Allah Allah sallam ke gine na karu su na ga eh na isu dani babu wata matsala ko to jiya matakka ta zo nan gida ta mana rashin mutunci ta mana yadda take so har mari na ta yi tamare ki tamare ni amma ban biye mata ba saboda ni da hankali na ban biye mata yau amma abin da nake so gare ka ka dauki mataki kan insha Allah zan dauki mataki
ni inda take bilge ni da kira ma a bana ma mun ban biye mata jeje amma dai ka sai da zaka yi ka tsara gidanka kaga dai ba haka zamu zuwa ba cikin gida insha Allah kake da mu malika nice miki dangantar da wannan al'amari na shirya na kuma shirye ne kuma ina so in tabbatar miki da wannan duk wata hitina dole ta shi hankali za ta yi ina tabbatar miki da cewa hana yuro wa kada kuma kada kai tsoron ta a ni ba na jin tsoron ta komai sai zai eh ida ya ida ya eh malika malika to to me laikin Allah to ina gane wankan da kai kai to kenan nan na kai yo to ashe sani ma ai na sakana wani ma na tsore in gani eh to eh to hakan gane kake makircin ga eh to hakan gane kake minayicin ga kai kuma me laika Allah dai dai an minayika kai kan ku bari ku ga miki wanga tashi hankali da kike yi kina wani fitina fitine ni ba ni biye miki saboda ni gidanmu an bani tarbiya bari ki gani wanga abin da kike miki ganin wai ban tanka miki saboda inda ke tarbiyya mu ba da yace ba la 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 ni ta bala tarbiyya ga ga mata ga mata sai ke ci mara ga ga mata sai ke ja kai sai barka shi ke ba kadara ba an fara ma kadara ba wannan abun me ma mutum ma zai yi awu haka ni gani tuni asu kuma sai anya abin nan ha daga ban ace yaro baka zama sai da kaga abu ka doke uba ne har cewa mun kai ne shi ta shiga shi sakkwato wajen karatu ya ki kai ne sai da mun aji abaya haure gina ya zaka ya doki assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi kai kambo a da ka ta ba dariya ta kani gidanka ba kun ba mutunci ya kani ba maganan nan da kake da kai zo ga gwamna yayi aure dan na san da in na zo kai ka zuga shi amma na san da dole kai zan ga amma saboda kai za ka san shi jayi are to magana auren nan ce nake son ka sashi jeje saboda kai ka hada shi kai ka zuga shi yi wanga domin ka san ni ba mutunci ne gare ni ba komai na iya aikata bisa da abin da nake so kuma bisa da burina ka san da wannan naji to kambo kambo kike ko kambo reza nake ni kuma ada ta kobi a to kenan an hade insha Allah a to an hade ai kuma ke san ta kobi ya gaban reza in Allah su to ai ko ta reza an ta miko lalan yanka ai na san da ba ta saurare ko kare ashe ya rai an jijiki oho oho to kambo haka miki na ne kai ni barazanarki ba ta cin min ba ta tasiri in Allah ya so barazanarki ba ta tasiri ba ta tasiri a kaina wada miki na ne kai yadda gwamna shike nawa sai yadda ni ga dama in yi da shi yadda ni zuga shi ba da ke je ni zuga shi ba eh kaka zuga shi mana ni zuga shi yayi karo mata ta bi haka ina in zuga shi kambo shi baki ɗan shi kai cire ya baka kai in Allah ya so ya rar me sai an yi shi kuma sai ke gane ta cikin gidan ni kuma na kan mazo maka ne cikin gidan sai inda ka sashi ya shanye kuma ni kuma tashin hankali zai rika saka da kai da matarka ni ma zan zuga ka da matarka ka san da wannan ciki gwara in ga maka kan ma wani zai ga lalle kambo ke dauko ta da shi ni ma daga yanzu gidanka an fara tashin hankali an fara kamar yanda nake fuskanta gidana kai ma gidanka sai ka fara fuskanta gidana ba ɗaya da gidan gwamna na ba hada miki na nake an ga maka ne nake ni ma kuma ke dauko ta da zahi kuma ke kan maganin ta da zahi sai inda ki gane ta cikin gidanki tare da ke kai ma yanzu zahi zaka fara gani hada miki na ne zahi zaka fara gani gidan kina mai sa makamanci in kina mai sa makamanci ana aure kai mata ba mata guda ce gare ka ba baka tayya ka rada kai in Allah ya san dan zalunci dan da hada shu ma dan da hada rigima dan ka san gidan shi bai san dan da kana son ka ga gidan shi za ku zo ku yi zaman biki gidana fada miki na ne in Allah ya so yar wannan daga kai kenan in Allah ya so in ki so inda ki so kambo Allah na sha tuba ni zaki zakwa kima barazana eh ko ni zaki ma barazana ke ni barazana ki ba ta cin ni da ni nan da ki gane ni ni hakkosa na leko Assalamu alaikum Aminu Alam sai kai Adam kai kai mina na har yanzu baka hita baka dai na aka jira
duka mutane sun taru kai tsaye na aka jira mutane shinya su suna nan mutanen gele suna nan su ma yan ciga su ma sun kasu kai su ba su lisa mutanen zango suna nan mutanen hadda alhaji azaka alhaji azaka eh alhaji azaka shi ma yace in zaka injo ni ya tsashe tsashe ka wala dan gyara gyara ne kai ada ah eh kaga nayi ah ke kai nayi aya ai ango wanka ya biziki ah kai sosai kai kuma ada ka kisaka to ayi wallahi kai dai farne haka ni je kai dai an ka saki kewa la ba asar ni dai kai muka son mu ga wanka ya biziki kuma wallahi alhamdulillah wanka ya biziki ya bin jiki dai ba matsala eh insha Allah duk suna ku duk suna ne ta ciki tana ciki ta dai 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 za ta hiya na ku eh za mu ta lalle ya koruwa ba a tsaya a shalle ana sauri a to mu ho sa mata ne eh wala kuma har tare super alhamdulillah la ilaha illallah gwamna ni zan gani haka yanzu kan buni ne ke watsa miya an watsa ma sai mi kai kuma na san duk inda ake neman rashin zaman lafiya an aka gare ka tsaya kai ta tattacin makiri kai duka abu daga yau kai ka kara shugaba gidan kina gidana na arme insha Allah sai sai ma rana dama dama arme ta duk war haukar da zaki ki take yau rana dama shi sai an yi shi duk war zaki ki cikin rana wahala ne rana dama arme dai ha duk gidi ta zaki kambu arme ne insha Allah sai an yi shi kai ni da homu kai kuma dai ana zan tafi fa to ta abu sun baci lalle ne ta babu yadda za a yi babu wasu tahi an tahin ga Allah al-Aziz na Allah al-Aziz wanti na rabakin tasha shin eh Allah al-Aziz eh na gani shin abban su wanza ta nemo wasu a ta haro wasu kai dai kambu kai arme sai an yi shi duk war zaki ke kidda yanzu a da kai na zan ta ne a warin miya hurin dama arme na ta taji magi taji magi na ta to ya za a yi mata ana saki inna lillahi raji'un ai ban ga zama tun da kake ga wancan makirin ya zo ta dishi suna ga ba su tada mu a nan bari in kira shi ya yi shi alu sai ya dan Allah dan annabi ki kira mun su farmata da sun da su zara da su hadisi dan Allah ku zo ko raka ni wurin damu auren ce ne yau ne ake damu almewa dan Allah ki ya hakuri aha okay da Allah duki gaggabon mun su da Allah ku to mu tai dan Allah eh sun tai gaskiya a ran bari aka damu arme da na shiga uku dan Allah sai ya ki zo ki gama mun dan Allah da annabi sun tai Allah ina yaraji na sai da raina ko ni kada da nake na cikin tashin hankali ba dai an kama mun wata ban gane ba to ban ga mi kaga ni shi da ka ce duka mutane sun zaka to su wa'ance ne ha aga mutum ya ban gane ba wani alaji Ka gane shi? Ka gane. Aka angle. Ga hitan haka. A naga Aru. Eh naga Aru, naga. Mutashi da sura ko su amma sauki. Suwa mu sauki su zuwa da isuwa ba. Insha Allah. Hawo. Dala ya le banka. Ga la ko. Eh tukuru. Bala banka. Da Alhaji. Da Alhaji. Bala banka. Alhamdulillah. Mala lima. Ka ta ka. Ka ta ka. Assalamu alaikum. Aru bala banka. Barka barka. Alhamdulillah. Na wajen mu da tari kake. Ina haka. Su shira su. Sa zuwa ku. Hawo suna su. Eh insha Allah. Eh ada. Eh kace mutanen shi rasu su ƙara su eh kace mun su insha Allah eh daja eh kada an da amma ni kace shi kan rubutun nan tani ah shi kan su tani eh shi kan su tani kana rubutu Allah Allah na koko na ah na koko kai lalle ka shirya al'amarin eh ba matsala eh ara Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwa muslimi maza da mata. Ina fatan kowa yana lafiya kada kuna cikin koshin lafiya. Kuna tare da naku Nasir Indo wanda an kafa sani da Mal Lado a cikin fimfim uku babu. Ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon ci gaba da muka kawo muku a nan gare Ililu Umman dangantar da dauke dakin fotunan na wajen aure ko kuma suna ko kuma bidiyo ka na aure ko kuma suna mun tana da muku ingantattun kayan aiki dangantar da wadannan abubuwa domin neman karin bayani kuna iya tuntuɓa mu da lambobin wayar mu kamar haka